Me sana'a ina so in tambaye ka. Me tambayar ka za ta isi kowaye? Akan me kake so ka sai da masallaci? Shagalta ce! To amma gaskiya kamata ka bar batun sai da masallacin nan. Gaskiya masallacin nan sai na sai da shi, Allah ya gani. Rayuwa muke duba ma da Allah. Ku kyale ni, rayuwa ce ta ishe ni riga da wando, har da zanin daurawa. Ku kyale ni. Sarki Ali, kuna ganin shi ba za ku mai magana ba? Wannan diyar da aka baya ji magana iyayensa. Anya mai sana'a kana da ilimi kuwa? Ni ba jahili bane, domin na karanta Ishimawi, na karanta Risala, na karanta Arsali, na karanta Baɗili kuma na karanta Sarmagandi. To wani hadisi ne magana sai da masallaci a addinin musulunci? A duba kitabun ra'asi, shin babu wannan a shafi na 34 babu magana sai da masallaci? Mu tura ka tafi a rushe masallacin a share gurin. Kai ne mai ziga shi ma kenan ko? Dillali ne fa. To na faɗa ma ka cire hannunka akan batun sai da masallacin nan. Saboda dan uwanka ne? Mai sana'a na faɗa ma kan na ƙara ji kai magana sai da masallacin nan. Abinda na damu da shi a bina yawa eh. Ah, to ya kake tofa min yawo kuma? Karama mana. Kana Ni kamar na mare ka, kai abin da zaka yi. Kuma kar na ƙara ji kai magana sai da masallacin nan. Idan fa ban sai da masallacin nan ba fa, ina ga mutuwa zan. Kaniyanka. ayo. Assalamu alaikum yan amana ta. Da farko dai suna na Hassan Muhammad Baga. Kamar yadda kuka sani, idan bidiyon nan nawa ya burge ku, danna mun subscribe da alamar gararrawa a wannan YouTube channel din nawa mai suna Dan Baga TV. Dan Baga TV. Nagode, nagode.